muna mu kowa sallama kuma muna gaida ku da kun ka hito da fifi yau ranar 5 ga watan Nuwamba 2023. Yau babban rana ce don saboda rana ce wadda muka ce mutane su hito mu gaya masu NSB mu ce musu mu matsalanmu bayan duk wannan matsaloli babban matsalanmu shine wa'anda sun ka sace mu da kuɗi sun kai almundana da babakere da kuɗin ƙasa barayi ɓeraye manya wanda shekara da shekaru suke kwashe duk abin da aka tattaro ko jangali ko tax ko wane ne duk su je su haɗa sa da su da iyansu da matansu da gabrinsu. Shugabansu babbansu shi ne tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu. Shi ne muka ce yau mu zo mu gaya macani da CNSP da gwamnati dan Allah dan annabi in dai dan mu sun kai in dai suna son mu in dai suna son ƙasa barayin ƙasa dan Allah su kama su kawo su cikin wannan gida a musu shari'a su amayo abin da suka amayo shi muka tambaye su dan shi ne muka ce ku zo kuma kun zo mun gode kun nuna kuna son justice kun nuna kuma koyi ta cikin mugun hannu don shi ne umar libasa abu da suka kai mun gani sun sa kwadef mun ji daɗi mun na abu kuma muna cewa muna godiya kuma muna cema ƴan uwanmu abokanmu wanda aka sa cikin wannan ƙungiya dan Allah dan annabi su yi maza a gaggauce mun wahala mun yi wa mun talauci dan Allah su sha kokatan nan kai su je su hidda da kuɗi cikin Nijar su bar mu haka idan a kamo su a mun shari'a shi ne muke so za mu sa kiya kuma insha Allah nan zuwa kwanaki kuma a hito da nan Niamey da cikin shahohi sai insha Allah sojawa sun kama babban barai dan saboda yau kwana 105 da sojawa suka hana suka kai suka gudata suka raba mu da annoba kenan bai kamata a ce ɓeraye suna rushe a kame su dan shi ne muka ce kun zo kuma muna mu godiya kuma insha Allah za mu kira kuma mu babu hutu koko da muka ɗauka babu sha da baya insha Allah ya tsaye da gaskiya bayan wannan ɗan Nijar muna kira gare ku kar ku ƙara yadda wani da an sa shi gaba ya yi abin da ya ga dama muna zamani muna ganin shi mu ce Allah ya kawo mu muka sa mu muka yi dan saboda wanda ya saci kuɗin mu ya kamata mu hito mu ce amayo tunda an gama namu da nasu su hiddo namu su ba mu na gode